kai in aka kawo musu fatawa. Wanda zai kawo musu tambaya zai kawo musu ita bisa ga fahimtarsu, su kuma su bayar bisa ga fahimtarsu. Kafin su bayar da fatawar su gano me ake nufi da ita wannan harka ta POS, sannan ya aikin yake tafiya, sannan su bayar da fatawarsu a kai. Don na sauri wanda suka bayar da fatawar wadda na gamsu da ita, sun ba da ita a kan sai da suka yi bayanin menene POS a takaice, sannan suka bi shi dalla suka ba da fatawa a kai. Su kuma yadda na ji na baya sun ba da ita dunkule ne akan cewa ka ba da kuɗi a baka kuɗi. To ba da kuɗin ba su buɗe suka yi deliberation akan menene ka ba da kuɗin a ba da kuɗin ba. So da haka nake roƙo gare su da su taimaka su hitar da al'umma cikin wannan sarƙaƙiya da aka shiga, domin ilimi abu ne wanda yake da fahimta daban-daban. Su fahimtar da al'umma magoya bayan su san cewa yanayin da ake ciki yanzu na rashin ayyukan yi, na zaman kashe wando, wannan wata hanya ce aka samu domin a samu wasu ayyuka su dogara da kansu. Halin da ake ciki yanzu da matsalolin rashin tsaro da sauran abubuwa daban-daban suna faruwa ne saboda rashin ayyuka na al'umma. To tun daga wata hanya wadda al'umma suka samu aiki wadda za su dogara da kansu, to su tsaya tsayin daka a tsaya a fahimci me POS din, gundarin shi, me services din da ita gwamnati ta gabatar a kai, sannan menene yake ciki, sai su bada fatawa a kan shi domin al'umma su sani, a wayar mutane da al'umma da kai domin ayyuka su tafi, jama'a su ci gaba da ayyukan su yadda suke nema na su samu abincin da suka ci a cikin. To kowane lamari ba za a rasa matsaloli da nasarori ba. Wannan hulɗa na bankin a hausance za mu ce na shaka tafi, ya daɗe ya ɗauki kimanin shekaru 3 ana gudanar da shi, musamman a nan jihar Zamfara ko fiye da haka. Yanzu a gurguje za a cewa wace nasarori wannan hulɗa ta ku ta samu, kuma dangane da abin da ya shafi ita ayyukan wannan ƙungiya ta ku me ake ciki? To a takaice dai ba kungiya zan ce maka ba, sai dai kasuwanci ne, domin ba kungiya ba ce har yanzu ba mu shiga wannan layin ba.